أيها الأحباء الكرام، ها أنا أمامكم. اسمي محمد إدريس كومباش. أحييكم بتحية الإسلامية، أولها السلامة وآخرها المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أقدم لكم ببرنامجنا الجديد لتعليم اللغة العربية للمحتاجين المبتدئين في مدرستنا المباركة المرموقة، وهي زلال القرآن لتحفيظ القرآن. ‘Yan uwa barkamu da wannan lokaci, ya ƙoƙari ya jama'a. Na zo ne don gabatar mana da sabon shiri ko program da za mu buɗe akan koyon lugal arabiyya, wato yaren larabci kaɗai. Ga masu buƙatar su koyi larabci tun daga tushe, za su iya neman mu ta wannan namba. Da izinin Allah za a samu biyan buƙata, za a samu abin da ake so. Domin ɗalibai da yawa ma sun riga sun san wannan makaranta tamu da muke karantar da darussa da suka shafi Qur'an, hadith, fiqhu da sauransu ta hanyar online. To wannan karon mun wato za mu yi sabon ɗiba ne ga ɗalibanmu, ga ɗalibai masu buƙatar koyon yaren larabci tun daga tushe. Da izinin Allah, course ne na wata 4 zuwa wata 5. Za a fara koya mutum larabci tun daga tushe har izuwa lokacin da zai iya magana da shi daidai gwargwado insha Allah. Sannan tsarin zai kasance ga wanda bai iya baƙi ba, akwai wato sharan fage da za mu yi mishi na wata 1 na koyon baƙi domin ya iya karantawa, iya rubutawa. Sannan a fara mishi yaren larabci. Don haka wanda bai iya baƙi ba zai yi wata 5 kenan, wata 6. Wanda kuma ya iya ainihin baƙi zai iya karantawa ya rubuta, to insha Allah wata 4 zuwa wata 5 wannan zai iya magana larabci da izinin Allah daidai gwargwado insha Allah. Don haka ga mai buƙatar mu, tun daga yanzu idan mutum yana buƙata zai iya neman mu domin ya rijista. Don haka za mu ba da aƙalla kwana 10 ga masu ƙoƙarin su yi rijista ɗin, saboda muna so a tafi tare ne a kuma kammala tare da izinin Allah. Don haka daga yau zuwa nan da kwana 10 ga shi nan dai kamar yadda muka rubuta, to a iya tuntuɓar mu, kuma daga wannan lokacin insha Allah za mu ci gaba da karatu. Sai dai mutum ya zo daga baya kuma ya ainihin riske mu da izinin Allah. Allah ya sa mu dace. Mu haɗu da ku a ainihin wato WhatsApp ɗinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.